An fara takewa tare da murƙushe mashinan 'yan acaɓa a babban birnin tarayya Abuja. A yammacin yau ne aka ido biyu da jami'an tsaro tare da wasu motoci na katafila yadda suke tattake mashinan 'yan acaɓa a Area 1 da ke babban birnin tarayya Abuja. Shaidan gani da ido ya tabbatar wa jaridar amintacciya cewa ya ga motoci tare da katafila inda ake tattake tare da murkushe mashinan 'yan acaɓa aƙalla guda 100 ana zuba su a wata mota tare da kai su wani wajen. An jibge jami'an tsaro a wajen inda aka hana kowa matsowa kusa da gun. Shaidar gani da idan ya tabbatar wa amintacciya cewa mashinan na 'yan acaɓa ne kuma an daddanne su kamar yadda ya tabbatar mana. Nan ne misalin karfe 3 da wani abu na zo wucewa ta kan gadon wannan Area 1. Sai na hango da karkashin gadon security sun taru da sojoji da 'yan sanda ga kuma mutane a katila guda ɗaya ana daddane mashin da aka karba a wajen yan okada. Misali wa ka fahimci su waye suke daddane mashin ɗin? Abin yana karkashin wannan FCT ne, mutanen FCT ne suka zo da sojoji da 'yan sanda kuma da civil defense da BIO a wajen. Wato hukumomin babban birnin tarayya Abuja ko? Kwarai kuwa. Ok, shi ne suke daddane mashina kuma na 'yan acaɓa. Don akwai lokacin ina biye ma na ga an wasu a motar BIO an je an kai su wanda aka gurguje kenan. Sai kuma lokacin da kuma sai da na biyo ta Area 1 din sai na gama still kuma har yanzu ana kan aikin nema ba a ma tashi ba. Ok, to akalla mashinan za su kai nawa? Gaskiya mashinan da na gani ko banda wanda na ga an loda an tafi da su ko ne yanzu wanda suke kasan nan za su kai guda 100 idan ma ba su haura.